ya motsa jini ga gangar ku masu shonin zinari. Yan zinare kusa himma, amfanin ƙuruciya motsa jini, masu ido wasu ne suke da gani. Zinare masu aikin zinare, zinare masu tonon zinare, zinare masu rigar zinare, zinare masu wandon zinare, zinare masu motar zinare, zinare masu gidan zinare, zinare mai haƙorin zinare. Muje zuwa 'yan zinare, ka auri matar ɗan zinare ba zai yiwu ba, ba za ka iya rike ta ba domin ta fi ƙarfinka. Zinare duniya ne, zinare duniya ne, zinare martaba ne. Tambarin 'yan zinare, salon kiɗan 'yan zinare, an fara jero sunaye. Abdu da Abdulkarimu, wannan aminan juna ne, na zango mai ume suna tare. Sama'ila alfagar haska yi daidai. Abdulkarimu, Abdulkarimu wani mai ume muna tare. Abdulrazak angon hafsa kayi daidai. Alhaji ya'u kayi daidai. Yahaya aure angon Maryam kai ma ina tare da kai, ga kanan a wakata. Abdulsalamu, Abdulsalam Cirawa angon Hafsa na gaida kai kai ma. Sunusi Cirawa angon Nana na gaida kai kai ma. Abdulsalam zangon tudu ina nan kai ma ina gaida kai. Alhaji Maroti ina gaisuwa, Manira alfagaras ina gaisuwa, Ibra kai ma ina gaisuwa. Abdullahi abokin Muntari, da kai da Muntari ina gaida ku. Adamu angon Salamai ina gaida kai. Abdulsalam oga ina ji da kai. Salisu kai ma ina gaida kai. Iliya angon Khadijatu gaisuwa, Iliya angon Khadijatul Kubra na gaida kai kai ma. Muhammad Nazara ina gaisuwa, Muhammad Nazara ina gaisuwa. Yarbe angon Khadija ga gaisuwa, Abdulmumini kai ma ina gaisuwa. Muntari na Rabi'a ga gaisuwa, Kabiru Kebi angon Safiya kai ma ina gaishe ka a halin yanzu. Salisu zangon Cirawa, Madda zangon Cirawa, Abdulsalamu zangon mai ume, Malam Dahiru yana tare da kai. Abdulsalamu, Abdu da Abdulkarimu na gaida ku. Yan zinare masu kuɗin zinare, masu gidan zinare, ga suturar zinare da arzikin zinare. Kowa ya nemi guminsa ya fi, ni ma gumina nake ci in ji Shata. Tarayya MK.